أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ina yau yan uwa masu albarka fata alkhairi, ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke, ubangiji Allah ya ba su lafiya. yan uwa kamar kullum kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in Sam. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓa mu ta wannan lambobin, wato 08038957488 08038957488 ko kuma 09062176153 09062176153. wa'annan lambobin za a iya kira, za a iya wasa, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna Kano, Najeriya, a Tarauni Local Government, kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello mai tuma za ka biyo, kana wuce Lelesto, akwai masu sayar doya dankali, kana zuwa na ka kira ɗaya daga cikin wannan lambobin, insha Allah za a tarbe ka a saurari bayanin da ka zo da su. Idan kuma ta Maiduguri ka biyo, shi ma nan ko ki biyo, kina shigowa nan akwai ta katuwar plaza, ana cire ta Hamisu Abba Sumaila, kina gota ta ko kana gota ta, akwai wata wani katin store nan, shi ma ana cire shi Marsa Store. To cikin Marsa Store ta mu plaza take, ana cire ta Rahama Dubai Shopping Complex. Insha Allah ku zo, za a saurare ku, za a ji matsalolinku. Idan da shawarwari za a baku, idan kuma magani ne za a baku bizillahi ta'ala. yan uwa masu albarka, kar a manta mana subscribing, a mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu da tsarin mun dora. Kar a manta yan uwa masu albarka, muna baran addu'a yan uwa marasa lafiya, kuma a shawarce duk wanda Allah ya hore masa, ana baza kokon bara a rika taimakawa al'umma. Kuma wannan abu kamar yadda muke bayani, don ku gaskiya muke yi. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya. yan uwa masu albarka, muna bayani ne akan abin da ya shafi wato istimna'i matsala ce babba. na'am, a wancan mako mai albarka mai magana akan abin da ya shafi wato abubuwan da za a nema a yi amfani da shi. Mun kawo na maza, mun kawo na mata. Mata ma insha Allah akwai wani mashahurin turare da na hada, kawai matsalar ban zuzzuba bane, da na nuna wa yan uwa masu albarka. Shi wannan in dai za ki rika turara shi a gabanki, ko da Allah ya jarabe ki kina wannan mu'amala ta istimna'i, gabanki ya bude, bizillahi ta'ala wannan turaren zai ƙara taimaka maki bayan kin zauna a cikin wannan ruwa na magani da muka gaya maki abubuwan da za ku nema ku hada. Mata kenan, na mata daban na maza daban, don mun yi bayani a wannan mako insha Allah. Kamar yadda na muku alƙawari a satukan da suka gabata baya, zan yi bayani akan abin da ya shafi wato matsalolin tsinkewar mani. Maza, musamman maza, saboda mani namiji shi yake bada bai, yake bada ɗa, na mace kuma sinadari ne, kamar yadda likitoci suka bayyana. To a yanayi da ake ciki, duk wanda za ka ji ya yi magana matsalar istimna'i zai ce mani sai ya tsinke da sauransu. To gaskiya tsinkewar mani matsala ce babba. Duk wanda ya san abin da yake mani in ya tsinke, gaskiya an samu matsala. Amma babu cutar da ba ta da magani, sai dai kawai matsala jan hankali na ga yan uwa, suna da gaggawa. Shi ciwo lokaci ɗaya zai shiga, fitar sai a hankali. Kuma sannan mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Na yi dogon bincike, na yi nazari akan wasu itatuwa. Idan har Allah subhanahu ta'ala ya sa mai wannan matsala ta istimna'i ya samu kansa a tsinkewar mani, ya yi amfani da waɗannan, insha Allah zai samu lafiya da izinin Allah ta'ala. Domin mani ana son shi a same shi da maiko, a same shi da kauri, a same shi da farinsa. Amma gaskiya istimna'i yana haddasa abubuwa sosai, sanyi ma na haddasawa. Amma gaskiya na istimna'in ya fi illa
sosai, shi ma na sanyin gaskiya na da illa sosai. Wasu suka ce malam wai basir na kawo tsinkewar mani, basir baya ka tsinkewar mani, sai dai ya kawo raunin gaba. Da haka ga abubuwa nan guda 20, garuka na 21 shine madara. Abu na farko yan uwa, a yi kokari a samu biro da takarda don Allah a yi rika tambaya ta fahimta mai ma'ana, kuma idan an ji shiru ka yi bayani ta WhatsApp ko ka kira ba daga waya ba ko kuma ba a mai maka da amsa ba, a yi haƙuri. Yau kwana 12 Allah ya jarrabe mu da wani ibtila'i, aka haura gidana aka sace min wani gida. In kun duba bidiyon da na tura wancan satin ya yi duhu sakamakon ɗaya wayar ta kyamara ta bata da kyau, kuma abin da aka riga aka saba yawan tambayi bai kamata a tsallake rana ko sati, tun duk sati muke dora a ce babu wannan abun ba. Da haka dan Allah dan annabi a sama addu'a, idan masu shirya ne Allah ya shiryar da su, idan kuma ba mu shirya bane ubangiji Allah ka nisanta mu da su, Allah kuma ka mana maganin su, Allah kuma ka yassare mana, Allah kuma ya rufa asiri. Na'am, na farko za a samu wato garin khardal abyad, wato khardal abyad gaskiya muna da wasu ba mu da su, kuma lokaci ba lalle bane ba da damar da zan iya nuna muku gaskiya abubuwa, amma a samu garin khardal za mu gan shi kwaya ne kamar kwayar dawa yake. Za a sami, idan an nika shi za a ɗabi cokali 5, a samu takarda da biro a aje kusa, cokali 5. Sai a samu fijir, shi ma kamar khardal yake, shi ma a samu, in an nika shi a ɗabi cokali 5 garinsa, kun ga 2 kenan. Sai a samu kittan, buzur kittan, shi ma idan an nika shi ma kamar ƙwayoyin habbata sauda yake, shi ma idan an nika shi a ɗabi cokali 5, 3 kenan. Sai a samu buzur khas, shi ma kusan kala habbata sauda ne, cikin yanayin su ɗaya amma ba kala ɗaya bane, tunda habbata sauda ita baka ce. Shi ma idan an nika a ɗabi cokali 5. Kun ga cokali, kun ga na 4 kenan, kun ga an samu cokali 20. Sai garin jirjir, shi ma kamar yanayin habbata sauda kwayar haka take, shi ma a ɗabi cokali 5. Sai jozir ɗibbi, shi ma za ku gan shi ƙwallo ne kamar irin ƙwallon gorin tula ake ce da shi ko menene, kamar haka yake. To amma za a cire ɓawon, ba a so, ƙwallon ciki shi za a samu. Idan aka same shi, sai idan aka nika sai a ɗabi cokali 5. Kun ga mun samu cokali 25. Sai a samu hamas, shi kuma kamar waken suya yake, shi ma idan an nika shi sai a ɗabi cokali 5. Sai aya, kowa ya riga santa, ita kuma za a gyara, a samu gwangwani 2 a gyara, a nika a ɗabi cokali 10. Sai a samu zanjabil, kowa ya san citta, ita ma idan an nika ta a ɗabi cokali 5, wato na 9 kenan. Sai na 10 sai a samu girfa yar Algeria, za ku ganta tana da yaji sosai, ita ma idan an nika ta a ɗabi cokali 5. Sai kanumfari, kowa riga san shi ma idan an nika a ɗabi cokali 5. Sai mahalab, shi ma za ku gan shi kwaya ne, shi ma idan an nika shi za a ɗabi cokali 5. Sai a samu za'afaran, shi kuma za'afaran gashi yadda yake, kun gan shi, wannan shine za'afran, kun gan shi za'afran, shi kuma cokali 1 za a ɗiba na wannan za'afaran ɗin. ina fata ana tare da ni. Sai khardal aswad, wancan dai khardal akwai fari akwai baki, shi kuma bakin shi ma idan an same shi, shi ma irin su ɗaya ne, sai dai kawai bancin kala, shi ma idan an nika ɗabi cokali 5. Sai na 15, wato a samu kuzbara, kowa riga santa, ita ma idan an nika ta za a ɗabi cokali 5. Sai dabino, shi kuma idan an same shi busasshe sai a bare bawon nasa, a gwangwani 2 za a nika shi ma a hada. Sai inibi, shi ma busasshen inibi za a sami shi ma gwangwani 1 idan an nika shi. Sai kuma lawas, wato danya da Hausa, ita ma ba mu da shi a nan, shi ma idan an nika shi, shi ma za a ɗabi cokali 5. Sai na 19 sai a samu alkama, ita kuma gwangwani 2, in an gyara ta aka fitar da wannan yan duwatsun da ke ciki, shi ma sai a nika a ɗabi gwangwani 2 za a ɗiba, sai ita ma sai a haɗa ta a ciki. Sai habbahan,
ko a cire ta hil, ita ma idan an niƙa ta za a ɗabi cokali 5. Wa'innan 'yan uwa masu albarka, wa'innan abubuwan su ne guda 20. Da haka abu na 21 shi ita ce wato madara. 'Yan uwa masu albarka, idan aka samu wa'innan abubuwan gabaki ɗaya aka gyara su, aka niƙa ko aka daka, duk wanda ya fi muku sauƙi, hanya biyu ce. In ma dai a yi amfani da ita ta a mai da shi kamar a samu tafasasshen ruwan zafi, idan yadda dai ake yin koko, bi ma'ana a ɗabi cokali ɗaya na garin, domin idan aka harhaɗa su gabaki da aka ɗabi kowane cokali bai, za a hautsina su gu ɗaya. Idan aka hautsina su gu ɗaya, to sai a ɗabi cokali ɗaya, sai a samu ruwan sanyi a dama. Sannan dama already akwai ruwa an ɗora a gas ko kuma a murhu, duk dai abin da Allah hore mutum in ya tafasa yadda dai ake koko, sai a zuba, sai a dama, sai a sa madara ko ta gari ko ta ruwa, sai mutum ya sha safe dare. An gane, cokali ɗaya da safe, ɗaya da dare. Idan kuma 'yan uwa masu albarka ba za a iya ba, to za ka, in ka haɗa wannan garin maganin ko aka haɗa maka, ko ke kanki, don mata ma za su yi amfani da shi, saboda su ma suna da matsala da wannan maniyin nasu, su ma ana samun matsala sosai a ciki. Duk da sinadari ne, akwai sinadaran da suke tafiya, wanda in mace ta rasa su, shine za a ga ana samun matsala sosai a abin da ya shafi shi kansa ƙwayoyin haihuwar ta ita ma. Za ka haɗa ko za ki haɗa shi, ki samu garinki, kin harhaɗa wa'innan abubuwan gu ɗaya, sai ki ko ka ɗibi cokali ɗaya, ka samu madara gwangwani ɗaya, sai ka zuba da safe bayan ka ci abinci ko bayan kin ci abinci, sai ki ɗibi cikin cokali ɗaya na garin maganin ƙarami, wato teaspoon, sai ki samu gwangwanin madara ko ka samu gwangwanin madara, sai ka juye, sai ka zuba wannan garin maganin, sai ka kaɗa, sai ka shanye, sai ka ci abinci. Sai kuma dare haka za a yi. Idan mutum baya da hali, gwangwanin madara zai raba 2, safe rabi, yamma rabi, ko dare rabi. Safe bayan an ci abinci, a ɗabi ƙaramin cokali na garin maganin, a haɗa da madara gwangwani ɗaya ko kuma rabin gwangwanin madara. Sai kuma dare shi ma haka za a yi. Idan kuma duk babu hali, za a yi amfani da ta gari. Ina fata an gane uwa masu albarka. Da haka ga wanda ba za su iya haɗa wannan magani ba, akwai shi a haɗe, kuma gaskiya ba ma ba da shi haka, sai dai a haɗa, in an ta za a haɗa maka, dan in za mu ba da maganin istimna'i mana haɗa hashi. Shi yasa duk wanda za a ce malam magani abubuwa kaza da kaza ba sa damuna, duk bayanin da kai gaskiya ni ba tsinci komai kaza da kaza, amma kuma yana yi. To akwai abubuwan da gaskiya ba za su bayyana ba yanzu, sai nan gaba. Tasirin su baya bayyana, wani lokacin sai mutum ya yi aure ko sai ta yi aure, wani lokacin kuma sai shekaru sun ja. Da haka in dai aka ce mutum ya yi istimna'i ko da sau ɗaya ne, gaskiya wannan matsalar tana nan. Mutum ya ƙoƙari ya nemi magani. Ba wai wannan bane ka ce mu ba mu san matsala, amma mutane sai suka ji sun kira ka a waya, ai malam duk abubuwan da ka faɗa gaskiya abu ɗaya nake ji. To in dai ka ji ɗaya, to sauran suna nan. Akwai abubuwan da ba za su bayyana a lokaci ɗaya ba, wasu abubuwan dole sai nan gaba za su bayyana. Da haka 'yan uwa masu albarka, kar a yi ƙasa a gwiwa, da lallai duk mutumin da yake da wata matsala, kai ya tsaya cewa yana jin kunya ko kina jin kunya, la haya ofid ne, ka yi bayani, ga lambobin waya ne mun bada, kuma za mu sake badawa, kuma za mu ƙara faɗa adres ɗinmu, insha Allah a shirye muke, za mu iya taimaka muku. Maganin istimna'i kamar yadda nake bayani, kuma zan ƙara maimaitawa, magani gaskiya yana da tsada, kuma na yi bayani sosai. Magungunan ba nan ba ne, akwai abubuwan da ana sai da su da kuɗi da sauƙi, akwai abubuwan da kuma kuɗi mai yawa ne. Idan aka ce za a zuba shi kamar yadda ake zuba garin hulban na asali, to kai da ka je ka siyo ba za ka mai da kuɗinka ba. To da haka muna siyo duk abubuwan da kuka ji na gaya muku a yanzu haka, abin da ya shafi tsinkewar maniyi sakamakon istimna'i, akwai su ba wai babu ba, sai dai tsada. To shi yasa da mu zo mana walle da mutane, shi yasa muke haɗa su gu ɗaya. Idan mutum ya zo kawai yana da matsala ta istimna'i, ko tura masa za a yi, nan ƙasa Najeriya yake, a waje yake, duk za mu tura, amma ko za ku biya kuɗin jirgi ko kuɗin mota. To za mu muna haɗa da abin da ya shafi na tsinkewar maniyi. Ko da ya ci shi maniyin sa ne mulki, dan babu yadda za a yi wannan abin ko ki wannan abin a ce maniyin ki bai samu matsala ko maniyin ki bai samu matsala ba.
wajibi ne sai ya taɓa koya yake. Da haka in mun tashi mu shakundun muke, shi sa wani in ya ji an gaya masa kuɗin sai ya ga kamar ya yi tsada da sauransu. To muna ƙarfafa gwiwa ne idan mutum ba zai iya siya ba, ina fata an gane, to zai iya ƙoƙari ya bibiyi wannan bidiyon namu da na sauran 'yan uwa ya je ya nema ya siya da kansa. Amma duk wanda zai je, in ya je wajen sa ya ce to shi bai sani ba, don Allah da Annabi a bashi mai kyau. Kuma ina jan hankali da kira da 'yan uwa masu albarka da Allah, idan mutum ya zo neman abu wajenka, idan kana da shi ka ba da shi, ka ba shi. Idan babu, fine and good, kawai ka ce wallahi babu, ya ƙara gaba ya nema ya siya. Amma baka da shi ko kuma ba shi bane, kai ka riga ka sani, ko wala Allah kai ma da kake harkar baka ma san shi ba, kuma ka ce ka ba mutum, kaga jini ba maganin kishirwa. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kare mu lafiya. Allah kuma abinda muke, Allah ya sa dan zatin ka muke, ka ba mu lada. Allah kuma marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Dan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a mana liking da sharing domin sababbin shirye-shirye mu da zarar mun dora. Domin ƙarin bayani za ku tuntuɓi mu ta wa'innan lambobi, wato 08038957488 ko kuma 09062176153. kuma za ku iya muna magana ta WhatsApp, za ku iya kuma kiran mu da wa'innan lambobin insha Allah, duk inda kuke, kuma sako ko a ina yake, in dai ana zuwa, jirgi na zuwa, mota na zuwa, za a iya kai muku, amma ku za ku biya kuɗin jigila biiznillahi ta'ala. Sannan kuma ga waɗanda za su, muna nan dai a nan Najeriya, a Kano State, a Taron Local Government, a nan kasuwar Tarauni. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ka biyo, ko za ki biyo, idan kin miƙo titin straight, akwai wani katin store ana ce da shi Lele Store. Kina matsa, akwai masu da doya, dankali, kira ɗaya daga cikin lambobin, insha Allah za a zo a tarbe ki, a saurari ko a tarbe ka, a saurari abun da ka zo da shi. Idan na shawara ne za a baka shawara, idan kuma na magani ne za a baka magani. Idan kuma ta Maiduguri za ka biyo ko za ki biyo, idan kina karyo kwana titin zai shigo kasuwar, akwai wata katuwar plaza na ana ce ta Hamisu Abba Sumaila. Kina gota ta ko kana gota ta, akwai wani store na ana ce shi Marsa Store. To jikin Marsa Store tamu plaza tana nan, ana ce ta Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a mana liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu masu albarka da zarar mu dora. Kar a manta, idan an samu a isar, idan an samu a taimaka sauran 'yan uwa, domin da yawa 'yan uwa suna fama da waɗannan matsaloli da sauran matsaloli, amma ba san hanyar za su bi su samu waraka ba. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba shugabanninmu ƙwarin gwiwa da za su iya mana adalci, mu kuma Allah ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ya zauna mu da ƙasar mu lafiya da yalwar arziki. A karo na biyu, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'i illa sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.